Why one? Mother Levia? Why one? Bahana Jonah? Bahana Kitia Samariba? Hakal Gorin KK? Yamaka is a case. Country one even out of the other to ever the Arena Machaba. Tell my brother, you are the other sorry. Yeah? You like it now, Mother Levia? Yeah? Make it for Luaka. Kai ka santa ne ai na ka santa wace ce wane ne kai ka ganda ita ka tambaye ni wane ne ni okay ita zaka tambaya okay saurayin ta ne saurayin ki ne shi ni wannan saurayin ki ne ni zaka tambaya ai bai kai aboki aboki na ni kai ka zo muna tsayin mu hadda duka subhanallahi karenin wa ke zo na ha dan Allah lafiya muna tsaye da ita muna tattauna kawai zai kuje mata waya sai wasu ba sai sai duka kai wani hadisi ka gani ko kuma littafi ka gani za a nake mace mu muna mutunta mata saboda mata suka haife mu kuma kaji ga maka wannan alƙawarin aure muka da ita budurwa ta ci an bani ita a gidan mu an bata ni a gidan su ka gane ko kuma mun yi alƙawari ba za ta ƙara tsayawa da wani ɗa namiji ba kuma ni ma ba zan ƙara tsaya da mace ba ni na killace kaina idan ta kasa killace kanta na zo na ganta da wannan iyamurin ka san me ma suke ko kan wasa ce ko kuma ya ba dangi iya ba dangi iya ballanta na baba to bari ga ma ke wuce yau zan nuna ma ta magana guda daya zan nuna ma lalle kai karamin dan iska ne mu muna mutunta mata fere nan da namiji wa alhamdulillah da mu gaba da gabanta aikin banza aikin idan arena wayo ai ba ma wannan ba idan da akwai wani wanda zai iya tsaya miki ki turo min shi shi din banza shi din wafi wallahi akan ki a garin nan zai iya kashe mutum aikin banza aikin wafi haka banza Allah ya bani kibar ko an ga ya miki ni din ban da karfi ne har wani murna kike kina ya mun rauni zo nan ba za mu tsaya ko ina ba mu ce wuce mu tafi gida mu ce mu